Wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar. Sarakunan manyan sarakuna da ka sani a arewa duk wanda za a yi biki a gidansa sai an gayyato bakon mawaki daga kudu ko daga kasar waje ya zo ya murna, amma ban san wata jiha ban san wata kabila da ta taɓa ɗaukan bahaushe mawaki wai ya je mata wakar Hausa dan ya shahara. Tamam, me yasa ba a yi? Ana buga misali. Yawwa, ai abin da yasa su kowa kishin nasa yake yi. Yanzu misali mu ne muka yi tallan mai girma shugaban kasa na Najeriya. Kowa ya sani mu ne muke yin waka in ana bikin yarka mu faɗa da sunan yadda angon mu wake. In ana magana siyasa mu yawon kamfen da muke yi manufofin ɗan takara da sunansa muke yin talla. Amma ranar da aka kaddamar da shugaban kasa ya ci zaɓe to wani bayarabe ne ya zo ya yi waƙar Hausa kalma ɗaya yake ta maimaita a madadin kuma Hausawan. To kai ya za ka yi kana daga ƙasa ka je ka bankara ka sa kanka. Idan kun ji daɗin wannan ɗauka kada ku manta ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa, haka zalika ku san baɗa mana like ku saburbuɗo mana sharhi sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Kai kenan.